zan fara da karanta katin da ile mai kayan miya a tahir yan kaba inda yace a mai gaisuwarsa ga falal dorayi mai sayar da kunin tsamiya a bakin tahir unguwa uku da mai tsami mai yankan farce a fan shekara da ungulin kiyama mai dillancin dabbobi a hauren shanu katin gani a hannuna Ibrahim Yala mai gyaran kekuna a bakin dogo a hin banki Kaduna inda kace mai gaisuwarka ga Alaluhu mai sayar da tayar mota a bakin tashar kawo da Adam E Zango mai saran kashi a kasuwar Abbatuwa a unguwar Sarki ina Hadiza gaban mai ragadada a kasuwar Rimi inda tace mai gaisuwarta ga Hajiya Tambaya mai sayar da gora da taba a bakin sinima a bakin Oriya sinima da Atete mai dan malele da Umma Shehu mai soyayya awara a tashar yan kaba da Hadiza Kabara mai cire tsotsar hakuri da ta tsotsar kunne ban manta da katin kaba Nasiru makeup mai kama saniya ba igiya inda kace mai gaisuwarka ga na Kongo mai sayar da kwanuka a bakin kasuwar Sabon Gari da Ishak Sidi mai sayar da karafuna a bakin stadia da Faruku Cedi mai hada dusar dabbobi a bakin kotu a zangon katab da Madusir Warkeke mai wanki da guga da Muhammadu daga baya-baya mai citta da masoro cika kwano baya sa gaban kai fadi Allah ya sa kana dabda a kwatin talabijin ɗinka Tijani Asase mai yanka rake a bakin Plaza Cinema inda kace mai gaisuwarka ga Jamilu Jadda mai sayar da jakar yan makaranta da Sani SK mai gidan wanka da Nura Sharu mai sayar da kayan saki da Hawa Waraka mai dan wake da Jamila Nagudu mai sayar da kayan gumama to jama'a sai mu dan shakata da wannan muka zuwa barka da yamma ya gida lafiya kalau ya Nawara lafiya kalau wallahi ya gida baban Nawara baban Nawara ba da kanka sari Allah raya mu nasu saboda Allah raya mu nasu dan wannan menene ne wannan kana jin ne komi ai ba kan kowa ba kenan eh wannan kana jin akuskura wannan shine akuskura me akuskura baka san akuskura ba me akuskura wani magani ne akuskura dan kurkura zaka ce masa dan kurkura to bazan kawai lazimi baka fasan shi ba wa wannan din kai bi za mu kenan to ka san shi to mu kai ina jin ka lokacin da ni aikin soja burkutu wai wace shekara kai aikin soja ne gusho 1555 a shekarar 1555 ka san bayan na bar bama na akai transfer din mu na koma Manhattan University 1555 karni nawa kenan a wannan kai gokan kai ba ku babu ku kai ba to ai tambaya ne kai ba ku kai ba ina zan karba karni ne kai abin da yake gaban ka haka da kuma kai kana mun wannan tambaya ai yaji ne kai an banda ne 1550 shi bibiya ya isa tambayi soja ko da ni na rita ba zai kin ban zaki mutumin da lokacin da yake soja burkutu sai ya sha kutukun ya biyar burkutun aduwa da ake so sai an karike ni sai in ji kamar hannu na zai balle kai soyayya ne tsontsaje ne ka manta ni a'a ban zaki wafi burkutu sai in sha kwalba sai in sha tukunya biyar kai alura soja da ake yi ko wade da ake masa amma ni da aka tashi komanda ina tsaye akai mun daya komanda mai ganin ras ba ta yi ma komai ba ce wata ba dan kai aka saki daya allura da aka saki dan nau kenan uku aka kuma wuta hudu aka kara wuta biyar sai ka dai ni biya ana tsammanin dai wanda aka yi maka din ba irin wanda ake buƙatar a yi bace kaji mahukuci wata kila kuskure aka wajen dauko allura kaji mahukuci daga ingila ake kawo allurar sojoji ai foreign ce dai shi ne da mun ga ne ce wata kila lokacin da aka wayanda aka tura su dauko san da zai mu allurar sun yi kuskure wajen dauko kaji ba shi mu ture ba irin mutanen ku bane mutanen ku masu shirimi ya san abin da yake komai nasa alisa ba yayin shi ne nan ne an ji mai yi masa ilimi Allah kana kana wanda a lokacin da muka yi aikin soja idan muka nemi abin da zai juya mai kai muka rasa ka binta ku in muka nemi abin da da digar bomb bomb eh idan muke karkarowa
mu sa mata ashana kaga wani bankare yake ba kaman oh din san manne ne a bosho aikin bangaje wani bosho aikin banza na la mu ce ma kurkura ba abin da zai maka wallahi ba zan shawa wallahi ba zan shawa ni wani shawa na abin Allah kiyaye kin manne yake wani gabe wani kurkuro ni mu da muka kurkura abin da ya fi kurkura kai wannan baka san shi kunama ba sai kunama ba sai ka dibiyar kunama daranta daranta wannan ba zai maka fon wani oh gaskiya wannan muna aikin soja idan muci zai yarbu mutum me yake kira da inda nake in fasa abin din inda yi yarba in zuko shi dafin ka zubar in wada na gadama in hadiye to da ka tabo shi daya zuba a murfin ka kuskure Allah sauki ka zuba a murfin billahi lazi ba zai yi to kar kar ka shaye wuce yawan ba san ka jini jini ne ba kuskura kurin zakai ka zubar wallahi ga dan za ya isa haka ta bani kayana na ya shanye shikenan ba shikenan ba tukunna Allah yake yi ha ga ya shanye abin da zai sa shi aiki banza aikin wani ina ga labari ina jin ka ina ga labari ha bosho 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 yaya dai ka gani ka ga abin da ake yi bosho ajai bosho bosho subhanallah ya ai bosho karka da mu kwantar da hankali ya kan da mu wannan asibiti ya kamata a kai shi ba inda za a kai shi ka ga mutumin da aka masa allura wajen guda biyar ga bosho shi nake ga masa allura daban a kuskura daban inna lillahi wa inna ilaihi bosho sannu ada ma haka zai ji sannu bosho a yanzu gaba ɗaya jikin sa ya mutu subhanallah kafa ya mutu fa ka gani yana buɗe baki fa ba wannan rabu da shi zai warware bari in je in kawo ruwa yaya da ka tace kunna kai ka gani bosho kaga dan kwanta da shi huta amma da yaya da da to madalla Aisha tsamiya a barwa Allah ya fi ajaya sun kika ce a mika sakon gansuwarki ga afakallahu mai sai da kayan koli da kwakutawa mai tuka hais a tashar yan kaba sakon gaisuwa daga Iliya Tantiri mai gyara radio Darkuda ice a mika masa sakon gaisuwar sa ga abokin sa Muhammadu Tantiri mai injin nika a nan kwanan ungugu Usainu sai da koki mai sayar da danyen kifi a kasuwar Shagamu ice a mika masa sakon gaisuwar sa ta ta'aziyya ga abokin Iburo da Katakore da gaisuwar ta'aziyya ta dan wanzan da abokinmu Tage da Ahmed Yasnuhu Allah ya ji gansu da rahama hannuna ya dafa katin Hajara Dumbaru mai sai da bandu kwabo karka dauka na manta da katin ka Shehu Jaha mai sai da jelan shanu ice mai gaisuwarsa ta sada zumunci ga abokinsa Cidi Mafiya mai gasa namun rago a bakin kasuwar Shagamu da abokinsa Abdulhamad mai sarin itace da mamansa Hajara Usman mai kunin zaki da lamurje ga katin Daushe mai gidan kallo ice mai gaisuwarsa ga Babu Ari mai dalilin aure da mamansa Sahura mai dan wake kai ma ga katin ka Anasan Kwalle mai sayar da katin zabe a zangon markita sakon gaisuwarka ta wuce zuwa kunnan abokinka na Buraska mai gyaran lagireto a garin Ancau taka lafiya komai aka yi miki Allah na nan Sadiya Gale sakon gaisuwa ga aminiyarki Abida Muhammad mai sayar da maganin gargajiya a hauren wanki da Fati Muhammad Air Union da Chairman Ligidi an sandan kungiya da Esbello mai figar kaji a kasuwar Sabon Gari shugaban wanza mai Tahir Ai Tahir da kaciyar sa wando shi ma ya ce a mai gaisuwar sa ta musamman ga Said A'i mai wankin hula a kofar doka Zaria da Naziru Adam Salihi mai kwado da linzami a Adakawa sai dan Azumi a gada tamburawa mai sai da kunin tsamiya a bakin tasha to mu dan shakata da wannan ha ha
Suleiman Bosho nake cewa Allah sake sada mu da alheri a huta ga lafiya.